muke wa bautar mu, ya sarki ka idda burin mu, fatan mu dukkali ayi ta maulidin Ali. Allah kai salatul fati dan hadiya gurin mijin fati, sada Abubakar cikar zati, sa Umar da Usman Ali yana a ahali. Allah ka sa da Shehu Tijjani, sannan mai gidan mu Jilani, Sabarahama Gausu zamani. Allah sa da Shehana Mujtaba Wudili, shi matukar ƙurewa tsarki ne, jikan Abdul Mudallibu ne, in ka tuna kanin ma'aiki ne, bayan da ba mutum mai nasabar Imam Ali. Kun ga aran da aka haife shi, annabi ne ya fara ɗaukar shi, sai addu'a ya ba shi yawun shi, yawun ɗaha ne abincin farko gurin Ali. Kullum shi da ɗaha na tare, dan a gidansu ɗaha ya tare, tarbiyya ake yi mardure, dama shi jinin ma'aiki ne sayyidi Ali. Addini ya sauka ran Monday, take karfafe shi ran Monday, kan washe gari kuna jide, wanda ya fara amsa sakon Allah Imam Ali. Da su uku suke sallah, shi da Khadija da Rasulullah, su yi sahu da shi da sallallah, wanda ya fara bin ma'aiki sallah Imam Ali. Ya tsira da shekara 5 sarki, yayi bauta kawai cikin ɗaki, shi da Khadija da mafi tsarki, sannan fa babu wanda ya amsa wa mursali. Annaba har ya tara al'umma, yayi kiransu kan Islama, wa zai yi taimakon isarwa ma, sai Ali ne kaɗai ya miƙe fahari ga mursali. Kullum shi da ɗaha ke yawo, si wa'azi ka gansu sun dawo, har na kuwa si ta kai kawo, mai sanya cuci manzo sai ya kashe Ali. Bai hijira ta fari din nan ba, domin ɗaha bai wuce can ba, duk tsanani ba za ya juya ba, tun a makan ya so a gwabza Ali masu jan hali. Za a kashe Rasulu mai kwazo, kan hijirarsa kafuran sun zo, ya kwanta akan gadon manzo, wanda ya fara sai da rai dan manzon mu sai Ali. Dan haka in ka haifi ɗanɗanka, tun kafin ya gane sunanka, koya marfaɗin ma'aikinka, sannan Zara da Hassan da Husaini da Ali. Ɗaha ya ce cikin sahabbaina, akwai wani wanda Rabbu ke ƙauna, shi ma kuma mu yake ƙauna, ta tuta da safe zan bashi mafi tawakkali. Yar manzon mu sayyada binta, kowa so yake ya aure ta, an rasa wanda za a zaɓanta, sai Allah ya ce wa manzon mu kawai a bai Ali. Allah ne ya ɗaura aurensa, shi da mala'iku a fadarsa, shi ya biya kuɗin sadakinsa, ranar gobe alƙiyama za a yi bikin Ali. Ko da za a buɗe aljanna, ga wuta ga Ubangijin rana, ai nuna wa Ali Maulana, imaninsa ko ɗigo ba zai ƙaru ba Ali. Ayyai matuƙar ƙurewa imani, waye ya ƙurewa ihsani, waye mai Hassan da Husaini, ga takobin
ɗaha falali. Yaƙi shi ya fara kai bara, duk lamari idan ya gagara, ɗaha yana kiran mijin Zara. Bayan ɗaha ba mutum mai ƙarfin Imam Ali, shi ne mai jiran gari sarki, jagora idan ana yaƙi, shi kullum yana cikin aiki, ga tsaransa ya fi dukan bauta Imam Ali. Annabi da wasu Yahudawa za su yi tsinuwa da rantsewa, kowa a halinsa si zowa, ya je ne da Zara, Hassan, Husaini da Ali. Ɗaha ya ce Ali zo zauna, kai matsayin kagun makagina, ya Musa yake da Haruna, kai ni ne saboda ni kai ne ya Imam Ali. Allah in ya tsara zancensa, Annabi shi yake bayaninsa, Ali mafi cikar fahimtarsa, duk wata mas'ala da manzo bayanan ku kai Ali. Shi dattijo ne a aljanna, ammar albishir kuna jina, wurin na aini ya ga Maulana, aljanna babu mai kyan matar Imam Ali. Annabi ne yake bayaninsa, wake so na zama maulansa, to alima ya zama maulansa, shaidar san rasuli shine ƙaunar Imam Ali. Shine shugaba na sassauci, gashi fa dai akan kalifanci, amma shi yake taladanci, bayan ɗaha shugaba na gudun duniya Ali, ya kwanta a ƙar akan yashi, Annabi wata ran ya tashe shi, yayi murmushi ya kalle shi, Annabi yayi ta markirari da Abul Turab Ali. Rana ta ɓace yana barci, bai la'asar baransa ya ɓaci, Annabi sai ya ce ka bar kunci, rana sai ta sake dawowa don Imam Ali. An wa Rasulu sama an gano, ya shiga rijiyar yana tono, komai aka sa shi bayano, Allah ya tsare shi dukkan sabo Imam Ali. Ɗaha ya ce Aliyu wanke ni, Zara da Hassan da Husaini, kafani na kusanya ni, wanda ya sa Rasulu ma a kabari Imam Ali. Birnin ilimi ma aiki ne, kofar ilimin kwato shi ne, mai son ilimi tsaya gane, bayan ɗaha ba mutum mai ilimin Imam Ali. Ya Khalifa ɗaha Maulana, Amirul Muminina, Nasirul ɗaha Maulana, ya Haidar ya Saifullahi Masalul Ali. Jikokinsa duk sharifai ne, zaɓaɓɓu ciki waliyai ne, masu riko da duniya su ne, Nasirul haƙi bil haƙi ala adali. Kwarjini da albarka, Allah ya ƙara kare ka, an gaci ɗan yalo ina son ka, duk mai son ka shi kaɗai ne nan ke da hankali.